shiri da yake kan kowane musulmi mumini mai hankali shine ka shirya ma yayin mutuwa za ta zo. Matasa ku daina kallon ku matasa ne, ku daina kallon ku matasa ne. Wannan yaren mutuwa ba ta ji, mutuwa ba ta jin yaren kai matashi ne ko kai yaro ne. Kar ka bata lokacinka, ka tsaya kai abin da ya dace, ka tsaya kai abin da ya dace, ka tsaya kai abin da ya dace. Alkalami ya fara rubutu a kanka, kar ka taba tsammani zaka shekara kaza ko kaza ko kaza. Wannan duk lissafin shedan ne. Wala yughrannakum billahi al-ghurur, Allah ce kar ka bar shedan ya rude ka. Ka daina kallon kai matashi ne, ki daina kallon kina da kuruciya ke budurwa ce ko kina da kananan shekaru. Ki tsaya ki rike addini da kyau, kar ki yarda da sa kayan sarai baki sani ba, kar a dauki ranki da wannan kayan. Kar ka yarda ka shiga cikin munanan ayyuka, kar a je a dauki ranka akan wannan mummunan aikin.